kai kai wiyu Subhanallah. Tanko? Tanko lafiya? Lafiya? Eh? Lafiya? Tanko lafiya? Tanko? Tanko? Kai waye ni? Na? Na ce waye ni? Ban gane waye kai ba. Kai ne Tanko mana. Ya zaka dinga tambaya na waye kai kuma bayan kai ne Tanko. Ni ne malamin garin nan. Malami ina? Malamin garin nan. Ko ka ce limamin garin nan. A ina ka zama malamin garin nan? A garin nan na zama malamin garin nan kuma limamin garin nan. Waye baka? Me garin nan? Yaushe? Lokacin da ya ga dama. Ni ina ma addu'a Allah shirye ka sannan kuma Allah ya baka lafiya. Amin inda ka kake. Tanko? Ba tanko nake ba. Allah ya baka lafiya. Ba tanko nake. Tashi mu da ni. Kaka taba ni. Tashi mana. Kaka taba ni na ga maka. Tashi mana. Kaka taba ni. Kaka taba ni. Kaka taba ni na tunja maka mai. Wallahi tunja maka mai kana taba ni. Haba Tanko. Me ya faru ne? Na ganka a wani hali ina so in taimaka ma kuma ka ce zaka canja min kamanni. Kaka da ka taba ni. To shikenan, to shikenan. Kaka kaka da ka taba ni. Kai me faru? Taimaka min. Assalamu alaikum mana. Bismillah ku shigo mana. Hai, Aje ana. Lafiya? Kai zauna, nutsu. Akramakallahu wato wannan amini na ne. Kuma abokina ne wannan makocina ne malam. Ya gamu da lalura ne wato ta hauka. Na dawo daga kasuwa ina tafiya gida sai na ganshi yana ta hauka a bakin hanya. To ni ana wacce nan a matsayinsa na makocina abin da ya jawo masa wannan abun shine wato malam wannan baya son shiga banɗaki da addu'a sannan kuma idan ya shiga banɗaki sai ya dinga kunna kiɗa cikin banɗaki. To ni ana wacce ne kenan amma fa ban san menene musabbabin wannan hauka na shi ba. To shi nake bari mu kwaso shi mu zo mu kawo sa wato wurinka ko za mu samu wani taimako malam. Za ku samu taimakon Allah ya masha Allah ma masha Allah Allah da za ku masha Allah mun gode aka maka Allah. Nutsu. Malam sai in kafa kamar ƙara hukuncewa. Allah da zai samu lafiya. Manyan aljana yana kan shi. Malam a gaskiya mun gode da irin taimakon da kai mana. Allah ya saka da alkhairi malam. Wanda ya kamata kamar irin na shiga ban ɗaki da kuma fitowa da dai sauransu. Na gode malam. Jama'a gaskiya muna wasa da addu'o'i na shiga ban ɗaki Gaskiya da na fita. gaskiya ne. Muna sakaci sosai Haka ne malam. ga addu'o'i duka idan an duba wanda ake koyarwa Haka ne. ya kamata muna amfani da shi Wannan gaskiya ne. in za mu shiga ban ɗaki. Haka ne. Allahumma inni a'udhu bika minal khubzi wal kaba'isi. Wannan shine addu'an da Annabi ya koyar da mu idan za mu shiga ban ɗaki muna yin shi. Idan za mu fito daga ban ɗaki kuma sai mu ce gufuranaka. Kun fahimta? Kun fahimta malam.
sannan kuma za mu shiga da kafan hagu mu fito da kafan dama. gaskiya ne Allah ya saka da kare mana Amin. Allah ya saka da kare Amin. Allah ya saka Yanzu sai ku dauke shi ku kai shi gida ku tofa masa kul huwallahu kafa 5 a cikin ruwa sai ku dinga bashi yana sha kuma kuna shafa masa jikinsa. Masha Allah ba da ba da mun gode wa Allah. Allah ƙara lafiya. kun gode mana Ƙara lafiya. Allah amin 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 masha Allah